Zan girka, abinci. Kasan mutum girki ba. Haba! Mutum girki ba na ɗora ruwan zafi a kan gas. Allah ya sa baka kone ba? Ban kone ba ruwan ne na shiga ban ɗaki ya zama kanzo. Hello baby. Allah tun annabi kai wani irin mayan jaki ne. So da mun ce maka ka ƙara kira na, amma me ka naci sai ka ce talauci. Ka kyale ni ka daina kira na, mena irin bala'i ne kana zuwa kana bin mutane kana ce musu ni bebin ka ce ta aka na zama bebin ka bebulo na bi bebu da gudu. Ha! Dan bebin bura uba kai. Bombastic element kawai nonsense and ingredient. Assalamu alaikum, an Aisha. Ina kwana ina gaishe aiki a gida kwana biyu. Sabon gaisuwa sha ɗan sigirar wato washa. Ina gaishe ki an Aisha. Ya masoya da abokan arziki da yan uwa duk ina gaishe su ɗaya bayan da an Aisha. Ya gida ya aiki. To an Aisha. Kwana biyu ko TikTok ba ki hawa an Aisha. Ó ń ṣe mí ní ti máa gbẹ́sẹ̀. Èmi dẹ̀ níjó lẹ́sẹ̀. Má jẹ́ rí nǹkan tó jẹ lè gbẹ́sẹ̀. Tó bá gbọ́ Milas gbẹ́sẹ̀ nílẹ̀. Yébò iná bá tilẹ̀ lè pa. Ẹ lè pa náà ayé wa. Iná bá tilẹ̀ lè pa. Ẹ lè pa náà ayé wa. Ẹ bá ṣe bá tí. Ẹ bá mú náà yín lọ.